Masu kallo kamar da kuke gani wannan bidiyon wata 'yar jarida ce wato wata aka fi sani da Hauwa Halliru wanda can aka hango ta ita da ƙawayenta tana rawa inda take cashewa abinta amma sai dai daga baya an samu wanda idan sai kai wanda ake kira matsayinta na 'yar jarida bai kamata ce an ganta tana irin wannan wajen ba. Shin masu kallo idan kuna ganin ya dace ta da kuma bai dace ba ku bayyana mana a comment section. Hauwa Halliru Kwankwaso ta kasance matashiyar 'yar jarida wanda tauraruwar ta ke haskawa a faɗin social media. Wannan matashiyar budurwa ta kasance ma'aikaciya ce a gidan rediyon da aka fi sani da RFI, wato gidan rediyo na Faransa. Takan gudanar da dukkan shirye-shiryenta ne a yaren Hausa, wadda yarinyar bisa alamu ta ja ra'ayin mazaje da dama, musamman samarin nan na manhajar TikTok. Samari da yawa sun nuna alhininsu dangane da wannan yarinya. Wasu sukan ce sukan masaurari labaranta amma ba tare da suna fahimta ba, sakamakon asalin tauraruwar yarinyar da ke haskawa. Yarinyar ta kasance kyakkyawa mai kyan fuska, amma kwatsam sai aka samu wani faifan bidiyo na yawo a social media tana tiƙa rawarta abinta. Ka san yaro da ƙuruciya ba ka raba shi tsalle-tsalle. Daga nan ne kuma matasan nan na TikTok wato da ɓangaren wasu social media suka yi sha a kanta, sakamakon nuna alhininsu na basu ji daɗi ba yadda suke ganin yarinyar kamammiya. Amma kuma hakan yana nuna cewar idan ta yi fara'a cikin ƙawayenta domin ta dansa ko kuma ta rausaya, hakan bai nuna cewar gazawa ce ko kuma faɗuwa ba. Wanda amma hakan ya jawo cece-kuce dangane da ganin masoyanta, suna ganin abin bai dace ba. To Allah ya sa mu dace, amin summa amin. Zunzurutun kuɗi dala 100,000 za a rabawa dukkanin 'yan ƙasar Guyana da suka haura shekaru 18 a duniya. Tabdijan ƙasar ta Guyana da ke da yawan adadin al'umma ƙasa da miliyan guda za ta yi wannan rabo ne a wani ɓangare na kasafta ribar man fetur da ta samu. Wannan sabon tsarin ruwan maƙudan kuɗi da 'yan ƙasar za su samu zai maye gurbin tsohon tsarin bayar da tallafin dala 200,000 da ake baiwa kowane gida a ƙasar. Turƙashi garin daɗi na nesa. A wannan watan ne dai gwamnatin shugaban ƙasar Muhammad Irfan Ali ta sake tabbatar da shirin rabon wannan maƙudan kuɗi. Tsarin da gwamnatin ta fito da shi na zama ɗaya daga cikin matakai masu jan